Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma, na kawo muku labari mai daɗi amma can ne cikin ƙasar Burkina Faso. Kun san cewa jiya shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya yi discours à la nation inda yake jawabi ma 'yan kasan shi da kuma 'yan ƙungiyar IS gaba ɗaya. Sannan kuma ya faɗa yadda turawa suke neman su kawo ƙarshen ƙungiyar IS. Sannan kuma ya faɗa duk wani plan da duk wani shirin da turawa suke yi akan su ga bayansa, kuma ba shi kaɗai ba, duk shugabanninmu na ƙungiyar IS. To wannan abu ya razana shugaban ƙasar Korea du Nord Kim Jong-un, ya ɗauki alwashi cewa zai tura sojoji, zai turo kuma da makamai masu ƙarfin linzami domin kare ƙungiyar IS da kuma shi da kanshi shugaban ƙasa Burkina Faso wato Ibrahim Traore kenan. Da wannan abu ba karamin abin alfahari bane ba. Ku gaya muna ra'ayinku a comment section. Allah ubangiji da ya samu dace. Ali Lamin Zain daga makamin Majalisar Ɗinkin Duniya yayi hidabi wanda gaskiya dai kam a shugabannin mu, wai ba zancen prime minister ba, a shugabannin mu gaba daya a tarihin mu na Niger ba mu gani ba wani wanda ya hito ya faɗi magana dalla-dalla. Ƙarinta shine na cewa ministrorin mu na IS, prime ministrorin mu na IS da suka zo suka yi bayani a Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wanda ya saurara ya gane, sai mu gane da cewa bayani ne suka yi wanda 'yan ƙasa ne suka rubuta. Cikin bayanin Prime Minister ya yi kusan minti 30 yana bayani. Bayan ya yi gaisuwa da sunan General Chani da kuma sunan mutanen ƙasashe, ya ƙara bayyanar da tafiya ta mu ta Niger da tafiya ta IS, kuma ya ce Niger tana goyon bayan duka bayanan da Prime Minister Mali ya yi na tafiyan IS duka, ko kuma wani koke-koke na harkar siyasa ko na harkar tsaro, kuma ya ce duka wasu abubuwa da Prime Minister ya faɗi na Mali da sunan IS, Niger tana goyon wannan abun sosai. Prime Minister a cikin maganar shi ya ci gaba da bayyana tafiyar Niger tun da lokacin zuwan CNSP, musamman ma wurin tsaro da wurin bunƙasa arziki da wurin samun isassun abinci. Wurin tsaro ya ce Niger mun yi ƙoƙari muka kori sojawan ƙasashen waje wanda ba su da amfani a cikin ƙasashenmu, ba su kawo mana tsaro kirki ba. Sannan kuma tsaron Niger yau ya zama abu ne na sojawan Niger. Ba zan mu bari sojawan étranger su zo mana Niger ba, tunda sojawan mu za su tsare ƙasa. A zancen kuma samun isassun abinci, ya ce a karan farko a cikin shekaru da yawa a Niger bana ba a samu karamcin abinci ba. Irin kullum kowace shekara sai mu gani babu abinci, mu raka kuka muna neman a tallafa mana daga wasu manya-manyan ƙungiyoyi na duniya ko kuma daga wasu ƙasashe. Prime Minister ya ce alhamdulillah a wannan shekaran ba a same shi ba, kuma alƙawali ne da General Chani ya tun da zuwansu na babban gaddaji da ake yi Grand Irrigation, na cewa yau abincin ɗan Niger a Niger ne za a shifka shi. Ya ce zancen Niger ta nemi tallafi don a kama mana wurin abinci. Prime Minister Ali Lamin Zain ya ce wannan abin ya ƙare, Niger ce za ta shifka abincinta ta ci da 'yan ƙasanta. In zancen kuma Faransa da ya zo ya maganan Iranium, tun kahin shi ya ƙara bayyanawa, idan kuka kalli bidiyo da na ƙara sabkewa jiya na wulaƙanci da kisan gillan da Faransa ta yi a cikin ƙasarmu Niger musamman. A wancan bidiyon na ƙara cewa a cikin duka ƙasashenmu na Francophone namu na Afrique de l'Ouest da Afrique Central, inda Faransa ta yi kisan gilla a Niger ne. Ƙauyuka kun gani da garuruwa wanda gaba ɗayansu ake tashi da su, mata da ciki a kashe, yara ƙanana a yanka, wasu a kunna ruwan zahi a jefa su a ƙona, mutane a yanke musu kawuna, babu wanda aka bari a ƙauyuka daban-daban. Prime Minister ya ce ƙasar Faransa ya kamata ta ɗauki darasi daga tarihi, kuma daga makamin Majalisar Ɗinkin Duniya, Prime Minister ya ce lokaci ne na Faransa da ta hito ta yarda da mujirmancin da ta yi a Niger. Lokaci ne da boye-boye nan na siyasa, wasu maganganu ya ce arka boyewa ya ƙare, dole a komi yanda yake. Iranian kinmu na Niger, Prime Minister ya ce bayan an kawo mana ta'addanci yanzu da sauransu, idan muka koma baya zan mu gani, ya ce fiye da shekara 50 da ake haƙo uranium a ƙasarmu Niger bai kawo ma Niger wani amfani ba, sai talauci, sai rashin lafiya, sai rebellion. Lokacin da aka yi rebellion, sai corruption, 'yan siyasar mu su duka sace kudin ƙasa suna amfana kansu, suna ajiye su a wasu bankunan su na Dubai, sai ɓacewan yanayi a cikin ƙasarmu Niger. Ya ce amma Faransa ita kuma da ta haƙo shi a shekara 50 ta samu ci gaba na kowane fanni. Ya ce to Niger ta ɗauki ƙararin kanta na cewa dukka wasu yarjejeniya wanda ba su gyara mu suna hidda su, akwai wasu wanda ma har sun hidda su don gyaran ƙasa. Ya ƙara magana ne, ya ce farkon zuwan CNSP, ƙasar Faransa nan sai da ta yi dukka abubuwa
don ta hana ci gaban ƙasar Niger. Wannan tabbaci ne idan kuna tune farkon shekaran da aka yi juyin mulki a Niger, aka yi juyin mulki a juya watan 7 a watan September, Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi wannan babban taron aka hana Niger magana. Daga bakin Baba Chani da kanshi ya magana na cewa in sun sashi sayan wasu kayayyaki ana hana su. Prime Minister shine ministan kuɗi ka kumanta a cikin ƙasar mu Niger, ya san duka abubuwan da yake faruwa na harkan kuɗi. Daga wannan mukamin daga bakin shi da kanshi ya ce Faransa tana sa bankuna hamma bankuna na Afirka wanda in Niger tana so a yi wata hulɗa a hana musu, kuma ya ce Faransa ta sa baki da manya-manyan 'yan kasuwa na ƙasashe kenan daban-daban sai su hana su wai su je su sa hannun arziki a bunƙasa arziki a Niger. Har ya ƙara magana da cewa kuma tafiyan IAS tafiya ce tare yanzu ƙasashen nan guda uku Burkina, Mali da Niger muna tafiya tare don tsaro, don diplomasiya, don bunƙasa arziki, kuma abu ne babu ja da baya. A ƙarshe ya yi maganan cewa Niger abubuwan da take yanzu ba faɗa ba ne muke yi da ƙasashen duniya, a'a gyara ne muke yi wanda kawai mun ce kanmu muke yi ma, mu tallafa ma kanmu, mu bunƙasa arzikinmu da kanmu, arzikin ƙasa ya yi ma 'yan Niger amfani, sannan kuma tsaro namu ne na sojawa. Prime Minister Ali Lamin Zain hidabin nashi nan kullum muna ci gaba da alfahari da Prime Minister mu na Niger, kuma da mu jinjina masu ma sauran Prime Minister biyu na Burkina da Mali na cewa sun hito a Majalisar Ɗinkin Duniya sun faɗi abin da ya kamata duniya duka ta saurara. Diplomasiya ga ta nan tana kyau, kuma muke kiran hukumar mu na cewa a ci gaba da gyara, a kula da matasa, a kawo shari'a. Discourse mun gani yayi kyau, to aiki ma muna fatan mu gani sosai ya gyaru kuma yayi kyau. Ya rufe kuma hidabin shi da cewa Niger tana kiran duka wanda suke so su zo a bunƙasa arziki, ko ƙasashe ko kuma 'yan kasuwa. Niger a buɗe take kuma za ta sauƙaƙa hanyoyi duka ga wanda yake so ya zo ya sa hannun jari da a bunƙasa arziki. Kenan dai kam masha Allah zan mu ce tafiyar mu yanzu tana gyaruwa, sai mu yi fatan insha Allah aiki a dawo cikin gida kuma a ci gaba da yi. Wannan fassaran kenan cikin gaugawa bayanin Prime Minister Ali Lamin Zain da abubuwa masu muhimmanci wanda ya magana a bisan su. Sai mu haɗu da ku insha Allah a sauran bidiyo. Captain Ibrahim Traore ya yi awa 1 da rabi yana amsa tambayoyin 'yan jarida. Insha Allah shi ma zan muka muku fassaran bayanin shi.